kasan dai na ɓata akasarin rayuwa shekara 15 na bautawar tafiyar General Muhammadu Buhari da zaton cewa zai iya maganin abubuwa da yawa da suka addabi ƙasar nan, zai iya kuma ɗaukowa talaka kitse a wuta, kuma da ƙarin cewa irin tashina na rashin zaman lafiya da ake da shi a ƙasar nan, a matsayinsa na wanda ya taɓa zama shugaban Najeriya, a matsayinsa da wanda ya taɓa zama commander in chief, a matsayinsa na wanda ya taɓa zama GOC, wato zai iya maganin wa'annan annoba na tashina a ƙasar nan. To ga shi wato ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau, sai muka tarar cewa ashe ma gara mutumin da bai taɓa riƙe mukamin siyasa ba. Wato ina iya ma cewa a yau duk ɗan Najeriya ya yarda cewa jiya ma tafi yau.